Shin kai ma sabon TikToker ne? Baka san me TikTok ya kunsa ba, baka san me da me ya kamata a ce ka zo kai a cikin TikTok din nan ba, baka san kuma menene TikTok da abubuwan da ya kunsa ba, so ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. TikTok wata manhaja ce wacce miliyoyin mutane suke amfani da shi, kuma miliyoyin mutane suke samun kuɗi kuma suka zama celebrity ta wannan hanya. So TikTok tana da matukar kawo followers kuma tana jawo mutane, tana wato ainihin saka mutum ya tafi inda ba a taɓa tunani ba. TikTok kuma wani kamfani ne wanda na China wanda suka yi launching din shi a watan September 2016. So a wannan bidiyon insha Allah in ka gama kallon shi har ƙarshe zaka fahimci menene TikTok da kuma ainihin abin da ya kamata a ce ka fara yi a cikin TikTok, ba wai ka zo kana ta ɓata lokacinka a banza ba. So kamar yadda kuka sani, TikTok wani platform ne wanda miliyoyin mutane suke amfani da shi, kuma biliyoyin mutane suke samun kuɗi da shi a ciki. Sa'annan kuma wannan TikTok din ya mai da mutane wa'insu da yawa 'yan arewa mu musamman ma wa'insu manya-manya za ku ga cewa sun zama wa'insu, ko kuma in ce sun zama celebrity wa'inda ake kwatance da su. So kai ma za ta iya kasancewa tare da kai, wanda a nan gaba za a iya a rinka wato kwatance da kai a matsayin wanda yake celebrity a cikin wannan wato ainihin kafa ta TikTok. Sa'annan TikTok yana baka dama ne wajen ka ɗora short video ko kuma in ce gajeren video wanda bai fi minti 1 zuwa minti 15 ba. So wannan ne yake baka dama da ka ɗora dukkanin wa'insu content ɗinka, kuma ka rinka samun mabiya tare da wa'inda za su rinka bibiyanka akan dukkanin wani kalan content ɗinka.